mijinta ya yi aure ya yi amarya sai ta je ta tatso nonanta sai ta je ta ba amaryar. Yaro zai shiga ɗakin amarya ta ce dakata, ni wace ce? Ice matata ce. Ta ce to na shayar da amarya yanzu ta zama yata, haka haramun ne ka taɓa yar matarka ta shayarwa. Da haka daga nan sai ta tafi fatawa wajen sahabbai, ya je sahabbai fatawa. Kun ji wani ko yanzu kuke wasa da matarka sai ka tsotsi nonon matarka ka sha, to wannan nonon da ka sha matarka ta juye daga matarka ta koma babaka, yanzu sai ka durƙusa ka ce baba ina kwana. Mazhaban na Aisha. Amma duk ragowar matan ajiya zai yace je kiki bashi nono. Ta ce matashi hadda gemu, yace hadda gemu ba shi nono. Wa ummahatukum allati arda'anakum. So da haka shikenan ta je ta bashi nono. To ya ka bada nonon? Shi kuma Salim maula Abi Huzaifa, shi Abu Huzaifa ya samu Salim yana yaro irin an wurgar da shi a hanya, sai ya ɗauke shi sai ya kawo matarsa. Ita kuma matarsa ba ta taɓa haihuwa ba, sai ce to ga ɗana miki, ɗan ɗaki ake kira ko, sai ta riƙe shi ya girma, ta rene shi har ya girma. Duk a zamanin jahiliya ta mai da shi ɗanta na haihuwa. Sai aya ta sauka ta ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Sai aka daina kiran Salim ibn Abi Huzaifa. Ita ko matar ta rene shi da in ta tsufa ya taimaka mata. Sai ta ce ya Rasulallah, ni na reni Salim, gashi har ya zama gwanin Qur'ani, yanzu kuma gashi aya ta sauka ta ce ba ɗana ba ne, da haka ba zai iya shigowa ya min hidima yadda yake min ada ba, to ya za a yi? Sai annabi sai ya nuna mata ai dama ko ki haifi mutum ko ki sha da shi nono. Ta ce to yanzu ya za a yi? Ya ce je ki ba shi nono. Ta ce matashi hadda gemu, yace hadda gemu ba shi nono. Wa ummahatukum allati arda'anakum. So da haka shikenan ta je ta bashi nono. To ya ka bada nonon? Wasu ka ce tatsowa ta yi ta bashi ya sha. Shikenan sai zama yanzu ana kiransa ɗanta na shayarwa. Amma kuma rada'atul kabir ya shigo. Shine za mu gani a muwatsa kalmar rada'atul kabir. Shin babban mutum idan ya sha nonon mace ta juye ta koma mahaifiyarsa ta shayarwa? To sai wata mata ta ɗauki wannan fiƙihun, yana na a cikin muwaɗa. Mijinta ya yi aure ya yi amarya, sai ta je ta tatso nonanta sai ta je ta ba amaryar. Yaro zai shiga ɗakin amarya ta ce dakata, ni wace ce? Ice matata ce. Ta ce to na shayar da amarya yanzu ta zama yata, haka haramun ne ka taɓa yar matarka ta shayarwa. Da haka daga nan sai ya tafi fatawa wajen sahabbai, ya je sahabbai fatawa. Kun ji wani kuma makirci na mata, na yi amarya na gama shirin komai zai shiga ɗakin amarya, ashe ta ba amaryar nono. Sai suka ce ai rada'atul kabir ta shafi mai matsala irin ta Salim ne, ba kowane babba ba ne. Sai idan yaro ya taso a gida, ya girma a gida, kuma lokaci yayi da za a hana shi shiga gidan, to sai in matar tana buƙatar ta ci gaba da hulɗa da shi, to sai ta ba shi nono. Akwai malamin da ya taɓa ɗaukan wannan matsalar, sai ya zama yana da rashin lafiya kullum sai an masa allura, sai aka turo wata nas ta dinga yi masa allura, sai ce wa yassa ta tatso nono ta ba nas ɗin. Yassa aka je aka tatso nonon yassa aka ba nas ɗin ta sha, sai ce to daga yau nas ɗin nan ta zama ƴata ta shayarwa, da haka za ta iya zuwa ko da wani lokaci ta tsira min allura, dan ta zama haramun a gare shi, tunda ta riga ta zama kamar yassa ce ta haihuwa, yassa ta shayarwa. Kaga fiqihun rada'atul kabir shine mazhaban na Aisha. A mazhaban na Aisha, ko yanzu kuke wasa da matarka sai ka tsotsi nonon matarka ka sha, to wannan nonon da ka sha matarka ta juye daga matarka ta koma babaka, yanzu sai ka durƙusa ka ce baba ina kwana. Mazhaban na Aisha. Amma duk ragowar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su karɓi wannan mazhabatar rada'atul kabir ba. Da haka Sheikhul Islam yake cewa mas'alar Salim mas'ala ce da take khas da Salim da kuma mai halin irin na Salim. Kun ga duk waɗannan ƙadayar haka aka dinga warware su, saboda haka aka zo aka samu abin a cinkushe haka